الحمد لله على إحسانه وكرمه ومنه وتوفيقه ونعمته والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tsakanin jiya da shekaran jiya da yau na yi ta samun kira a waya da saƙonni ta Facebook da WhatsApp da messages da sauran hanyoyi na sadarwa. Ana ta tambaya game da saɓanin da aka samu na malamai akan fatawa akan sana'ar POS tsakanin wanda suke ganin ya halatta da wanda suke ganin bai halatta ba. Irin wannan mutum baya gaggawar yanke hukunci akan halaccin abu ko haramcinsa face sai ya kalli abin da kyau, ya fahimci abin da kyau, kuma sai an hada da masana wanda suka san harkar hada-hada da kuma mu'amala ta dukiya a zamanance, musamman ganin wannan abu sabon abu ne. To na duba fatoyin da malamai suka yi sai na ga fatoyin sun kasu kashi 4. Wasu malaman sun haramta wannan sana'a ta POS, sun yi ta kawo dalilansu da hujjojinsu. Malamai na biyu sun halatta wannan sana'a ta POS, sun kawo su ma hujjojinsu da dalilansu. Malamai na uku waɗanda suka ce sana'ar POS ta halatta amma a halin larura, idan mutum yana da tsananin bukata na yin mu'amala da POS ɗin, zai iya yi kama wanda yake nesa, ba banki a garinsu, ba kuma yadda zai samu kuɗinsa, to zai iya yi. Amma wanda yake a cikin birni ko yake a kusa da inda zai iya samun kuɗinsa cikin sauƙi, kaza. Sannan na hudu kuma wanda suka yi tawakkufi, ma'ana suka yi shiru, ba su ce halaba ba su ce haram ba. Wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani sabon abu in ya zo, za ka tarar da malamai suna kallonsa ta fuskoki daban-daban, saboda hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka samu da abubuwa kashi 3. Akwai abin da yake halal ne karar a bayyana, malamai ba sa sabani akan halaccinsa. Akwai abin da yake haramun ne karar a fili, malamai ba sa sabani akan wato haramcinsa. Sannan akwai abu na uku wanda bainahuma umurun mushtabihatun, abu ne da ta wata fuska zai yi kama da halal, ta wata fuska zai yi kama da haram. Da haka wanda suka kalle shi, suka auna shi da abubuwan da yake haramun, suka ga ya furin jaye sai su haramta. Wanda suka auna shi suka kalle shi da abin da ya fi kusa da halacci sai su halatta shi, sai a samu saɓani. Shi yasa malamai suka saka waɗannan ƙa'idodi wanda za su sauƙaƙa wa musulmi wajen mu'amala. Sannan suka ce addinin gaba ɗaya an gina shi akan wasu ƙa'idodi guda 5. Al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bi-shakk, ad-darura tubihu al-mahzurat. Sannan kuma suka kawo al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bi-shakk, da kuma ƙa'idatu taysir, wato in abu yayi tsanani a samu sauki. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabul adna min al-mafasidi wa min qawaidish shari'ati at-taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru wa laysa wajibun bil iqtidari wa la muharramun ma'a ad-dirari wa kullu mahzurin ma'a ad-darura bi qadari ma tahtajuhu ad-darura. Sannan akwai al-ahkamu taklifiya guda 5: alwajib, almustahab, almuharram, almakaru, almubah. Sannan akwai kuma alahkamul wada'iyya guda 11. Akwai al'illa, as-sabab, almani. Sannan kuma as-sahihu, alfasid, al'azima, al-ruqsa, al'ada, al-qada, al-i'ada, da kuma as-sabab. Waɗannan duka malamai sun samar da ko sun istinbadin waɗannan ƙa'idodi ne domin a sauƙaƙa mutane wajen mu'amala ta yau da gobe in abu sabo ya taso. Sannan suka kawo arkanul qiyas guda 4, cewa akwai hukum, akwai illa,
akwai aslu, akwai far'u. Duka waɗannan ƙa'idodin da malamai suke bi domin sauƙaƙa mutane. To daga abin da na karanta daga fatoyin malaman, kowa da hujjar da ya kafa. Wasu yi bayanin me ainihin ita sana'a POS ɗin ya take a zamanance, sannan suka biyar da bayanai da hujjoji da dalilai a kai. To ni abin da na fahimta daga sana'ar POS, na farko da ita ba bashi ba ne, ba bashi ne wani ya ba wani ba. Na biyu, ita ba sana'a, ba canjin kuɗi ba ne, ba wani ne ya canji kuɗi daga wani ba. Sannan na uku, ita ba kasuwanci ba ne, ba wani abu aka siya aka siyar da wani ba. Kawai za ka iya ba ta ƙiyasi, za ka iya cewa sauƙaƙa wa mutum aka yi samu kuɗinsa cikin sauƙi. Kuɗinka suna nesa, sai wani ya zo ka maka aike shi je karɓo maka kuɗi ya kawo maka kusa ka biya shi, wanda shi ne abin da na fahimta da kuma abin da na ga malamai na nan Najeriya da na ƙasar waje sun yi bayani a kai, cewa wannan malul hidima ce da ake ba mutum, ya sauƙaƙa maka, ya kawo maka kuɗinka kusa da gida, maimakon ka hau mota ka je nesa ko ka shiga hatsarin karɓowa. Kamar da yadda ake aje kuɗi a bankuna don kada mu aje a gida, ka aje miliyoyin kuɗi a gida ya zama hatsari, sai ka aje a banki. Amma ana tunanin yin cashless gaba ɗaya, ma nan gaba za a daina amfani da kuɗin, kowa kuɗinsa suna banki. Komai za ka siya wuta, za ka biya bil ɗin ruwa, bil ɗin wuta, bil ɗin nepa, bil ɗin abubuwan da kake amfani da su na intanet ne, na kati ne, duk yanzu online ake komai. Kaga duk sauƙi ne, kuma duk irin wannan ne da duk online ɗin nan da muke ana ta yanka kuɗinmu, data nan da muke siya duk suna yin yankan mana kuɗi. To za ka ga ashe kenan ka kalli abin, za ka ga asalinsa halal ne, ba kuma wani dalilin da ya haramta shi ƙarara. Wannan shine abin da na fi gamsuwa da shi, cewa wannan sana'a ta POS sana'a ce ta halal, sai in wani abu kuma na haram ya shigo a ciki sai a yi bayani. Allah ya saka mu dukkan malaman da alkhairi, kowa ya yi ijtihadi ne, ya yi ƙoƙarinsa ne. Wanda ya dace zai samu lada biyu, wanda ya kuskure zai samu lada ɗaya. Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.